Bani script na karanta, haka muka tashi ana karanta mana muna riƙewa haka dai da sauransu. Karakter da nake yi ita ce a matsayin Susan ƙarami. Na tashi a cikin ƙabilar Nahal. Ya taso an kashe mashi mahaifin shi, 'yan uwan shi da sauran 'yan garinsu gabaki ɗaya. Sin inda ya bani wahala shine inda an kashe mahaifin shi ya ɗauki ƙanwar shi suna gudun tsira saboda su ma kada a kashe su. Abin da ya burge ni shine inda Susan yake nuna jajircewar shi ganin ya taimaki ƙanwar shi a cikin jeji ga yunwa ga ƙishin ruwa ba yadda da za su kuma sauransu. So fim ɗin Jinni wal Insi ya zo da sabon salo, saboda haka idan jama'a suka kalle shi insha Allahu zai burge su kuma zai ba su sha'awa. Jinni wal Insi. Wane mutum da aljan, wa za ya kama aljan? Haifan dai cikin labarin Jinni ya kasance aljani mai ƙarfin iko mai takama da kanshi wanda ya gada hannun